wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka wa malan da alaramma da mafificin alheri duniya da lahira, da sai kace kuma Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu. Tambaya na ita ce, malan ya ga matsayin sanya hakorin Makka a musulunci, don naji wasu mutane suna cewa wai haramun ne, wai saboda ruwan alwala baya taba wurin da hakorin yake. Malam, menene gaskiyar lamari? Na farko, hakori na Makka an dauke shi a babin al'ada ne, ba wai kai tsaye a babi ne na addini ba. Inga mata ne, wannan magana mafi inganci na malamai ya halatta su saka babu damuwa, saboda su bisa ga tsari na addini mata ƴan ado ne da ƙura'a daka. Idan ka duba littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyya mujalladi na 24 namba na 70, a ciki sun ce mata ya halatta sanya haƙori na haji, suka ce hatta haƙorin zinare ya halatta su saka. Saboda me? Saboda shari'a ta halatar ga mata banda maza a magana mafi inganci, ta halatar ga mata a magana mafi inganci banda maza. Anan suka ce ya halatta mace da saka, don daman ka'ida da tsarin ta ita ƴar ado ne, kuma a wajen ado sai an sanya wannan. Na biyu suka ce namiji yana iya sa kaman gold din, in kaman zai gyara wani bangaren jikinsa da ya lalace ne. Misali, mutum yana iya samu hancinsa rabi ya gutsire. Idan za a yi cosmetic surgery, a gyara wani abun da ke jikinsa wanda daman haka yake ya lalace a kwaikwayi na da, to ya halatta a yi cosmetic surgery a gyara wa mutum jikinsa. Akwai wani sahabi mai suna Arfaja, hadithi ya zo a cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 1770, da ya samu matsala haƙorin abin nan, hancinsa ɗaya gutsire ya guntule. To me ke faruwa a lokacin? Sai ji aka sa masa hancin azurfa, sai zo bai kyau ba, daga kagari za a ga abin yayi muni. Sai fiyayyen halitta ya ce, to ka je ka a cire na azurfan a saka na zinare, sai a gyara maka hancin. So da aka je aka yi na zinarin, sai hancin ya zama ya fi yin kyau. So da wannan malamai suka ce idan kaman cosmetic surgery ne, ba wai a canja halitta ba, a'a, wani abu ne a jikin halittarka, dalilin hatsari ko kuma wani abu na yau da kullum ya sa abin ya lalace, to ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery. Insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan, a shari'a ya halatta ga mata su saka, hatta ga maza ɗin in haƙorin azurfa ne, magana mafi inganci ba a ce haramun ba ne. Sai dai kaman waɗannan irin gaye na ɗaure-ɗaure da rataye-rataye a bisa ga ɗabi'a ba namu ba ne, na maza, na mata ne. Yanzu namiji, yanzu ƙarin ma ya sa sarƙa ko ta zinare, ba zai kyau ba, ko ta zinare ne. Yanzu ka saka masa sarƙa, Allah sai ka ga abin ya zama kaman abin ba zai kyau ba. Duk yadda ƙarin ma yake nan kake, yake baka sha'awa, in ya sa ba zai kyau ba. Amma in mace ta saka a gidanka, daga ta zo sai ka ga abin yana yalki, ko ba ka da niyyar murmushi da fara'a sai ka yi. Saboda me? Saboda tsabar yanta na wannan ne. Yanzu harin ma ya saka sarƙa binan warwar, zai mar kyau? Ba zai yi kyau ba. Mace ta saka zai mata kyau, na hannu ta saka ko na kafa ta saka zai yi kyau, amma namijin ya saka ba zai mai ba. Ba zai yi kyau ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta cewa waɗannan in ga mata ne ana yin sauƙi, amma ga maza ba a yi. Kuma malaman da suka ce mace na iya sawa, ai daman wajen alwala ai haƙori bai shiga yadda aka ce sai ruwa taɓa ko ina ba. Ai ba lam'a ba ne jikin haƙori, ai kuskuren baki. So akwai bambanci. To mun mora bismillah ko? Daga ina ne wannan? Ko agogon masallaci ne ko? To kaga shi agogon masallaci ai baya laifi. Shi ba zai yi laifi ba tunda agogon masallaci ne. Inda wayar wani ne ta yi, za mu ɗan juya mu ce ai za ka ɗan taɓa mana karatu, amma agogon masallaci fa ba zai yi laifi ba. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malan lafiya, ya ji kan mahaifa, ya kara wa malan da alaran ma imani da ilimi mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malan karatun suratul mulk na kowane dare, wani lokaci aka fi so a yi ne? Bayan sallar isha ne ko kuma a lokacin bacci ne? In a lokacin bacci ne, akwai wasu lokutan da mutum zai yi bacci sai bayan asuba, to irin wannan condition din fa, jazakumullahu khairan. A magana mafi inganci, karanta suratul mulk ita ce tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in kadir. Adadin ayoyinta nawa? Ayoyinta guda 30 chip chip. A ka'ida na sunna, karatunta ana karanta ta a lokacin bacci da kuma lokacin da ba na bacci ba. So da haka kar mu rika hada biyu a wuri daya. A lokacin bacci ya tabbata a cikin sahihul jami hadisi na 252 a mujalladi na 2 cewa ana karanta suratul sajada da suratul mulk a lokacin kwanciya, idan fiye halitta ya kwanta zai karanta su. To wannan kaga suna daga cikin azkarun naum, zikirori da ake yi na me, na bacci. A wannan wuri ya halatta a karanta su a lokacin bacci. To kaga wannan an kebance shi ne da karatu a wanda lokaci, a lokacin bacci. Baya ga wannan akwai hadisin da ya karantar da ita a koda yaushe da kuma ruko da ita. Akwai hadisi a sahihul jami hadisi na 3643 wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kira ta da almani'a, bi ma'ana tamna'u min azabil qabr. Annabi ya ce duk wanda ya rike ta yake yawan karanta ta, da ikon Allah za ta kare shi daga azaban kabari. To wannan yasa sahabbai suka yi riko da ita wajen yawan karatunta, sanin ma'anarta, kokarin aiki da abunda ma'anarta ke karantarwa. To kaga wannan ba a toge ba a karo na biyu. Ya dace da masura ce da mu rika kokarin karanta ta daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci a rana ɗaya na san ko ina cikin mota ko ina zaune, na ina iya karanta ta sau uku a wuni ɗaya, tunda ba ta da wani tsawo. Ayoyi ne guda 30. To yawan karatunta iya da muhimmanci, kuma karantawa da bibiyan ma'ana, saboda tana kare mutum da ikon Allah daga azaban kabari. So kaga azaban kabari in an kare ka daga nan, to alamar cewa gaba za ta yi kyau ne. Bahaushe ya ce wai juma'a mai albarka tun daga asabar ake hangota. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.